ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. jama'a gabanin a samu wani shugabanin musulunci wanda ke son zuciyarsa yana ba da fatawa yadda ya ganda ma ba shi ya soma ba. Gashi nan suratu tauba aya 37 Allah na gaya muna fili-fili yace innaman nasi'u ziyada bil kufr. wa kaga nasi'u aikin banza da kari da ake yi da abinda Allah ya haje maka fefefe shi ka kara wai ka kara kai naka kai saboda son zuciya. Allah ce wannan kafirci yace yudillu bihi alladhina kafaru, wai da shi ne wanda suka kafurta suke batar da mutane da shi, kamar yadda ake horon waɗansu su yi azumi na Ramadan cikin watan Shaban. Wannan ana batar da mutane ne kan banza. Inji Allah ce yuhillunahu am, wai suna halalta wani abin da ya zama na haramu cikin watan da Allah ya haramta, she wannan wani shekara sai ce wanga halali ne ku aikata. Muna jin maluma da dama na fadi ku yi rawa, ku yi wake, ku yi abin da kuka gan dama. Wannan suna halalta abin da Allah ya haramta ne. Ka samu ma malami ya ce kai ranar tashin alkiyama shi zai saka ka cikin aljihu sai shiga aljanna da kai, ya madda kai hofi don banza baka san komai ba. Da kana bin manzan Allah kana jin maganarsa, da ka ji wani tarihi da manzan Allah ke gaya ma Aisha, ya ce Aishan gaya miki ranar tashin alkiyama za mu tashi ne hufatun uratun gurula, wai za mu tashi ne funtu ba takalmi, maza na saye da tololon su, limana namiji na saye da sullinsa. To kai malami ka san wan kake cewa za ka zo da agwada 3 pieces, aljihun koya an ka yi sa kamar aljihun kangaru, ya daga kai saka ka cike shiga da kai aljanna. Ai wannan concept party, wannan wasi ne ake ma mutum, kuma hal mutum kuma ya yadda. Jiya na ce muku, na ce mutum wallahi wasu dabbobi na da hankali ya fi mutum. Domin mutum in ka je masa straight haka yana iya sai straight har shi da kansa ma abin ya gungure shi. In ka ce a Allah wai ka lankushe kadan kaga ya je too much, ka ce wa Allah ce je gaba kadan kaga ya je da yawa. To haka mutum yake. Allah muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu kan tafalci. In ji Allah ya ce wa yuharrimunahu ama, wani shekara ya kai shekaran kaman watan da Allah ya halalta a yi bauta ciki, shi ce a wannan bauta cikin haramun, ku bar mu yi kire-kiren mu yi rawa mu sha giya, mu yi kinikin mu fita shanu mun ga wata, ya so mu je mu cikin wata da ke bi. Kamar yadda maulidin manzan Allah ya zo yanzu, ba ma wata da ma aka haife sa ma ba, bari wannan ana yi cikin kowane wata. In ji Allah ya ce me yasa suke haka? Kamar da Allah ya wanga magana, wani ya tambayi Allah me yasa suke haka? Ya ce liyuwati'u, suna yin saboda yayi daidai da me iddata ma harrama Allah, saboda yayi daidai da kidayan watanni da Allah ya haramta, saboda mai su iya su lankwasar da shi a ce sun iya sun faɗi abinda ya sha banban da Allah, abinda Allah ke so. In ji Allah ya ce fa yuhillu ma harrama Allah, shi su halarta abinda Allah ya haramta. Allah ya ce zuyyina lahum su'u a'malihim. In ji Allah ce shetan ne ya kawaita musu da mummuna aiki da suke, suna gansa kamar aiki mai kyau. Kai dai ka je ka duba addinin Kadiriya, za ka ga mutane sun rataye babban ganga ko babban kalangu cikin masallaci, ko su rataye babban tarbi, babban tasba. Bayan an tada ikama, kaga mutane suna ja Allah Allah, ai zufa ana buwa ganga ana rawa saboda Allah. Cikin su ba mai hankali ya tambaya haka manzan Allah ya yi 23 years ne ba duniya, ba wanda ke tambaya, domin me zuyyina lahum amaluhum. Shaitan ya bar abin ya zama musu, abin yana musu kyau. Kai ka je za ka ja hankalin su kan wani duka za su yi maka.
domin zuyyina lahum amalu amma musu abin yana musu kyau kai da baka yi masu na kallon kan da kazanta. Ina tuna wani shekara daga can cikin haram muka zo muka tada waɗansu ƙungiya na kadiriya sun fito Indonesia suna zaune suna wazifa abinda suke ce ni hu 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 kuma wannan ba cikin suna Allah. Sun rufe ido su kankan suna yi. Lokacin ina cikin wanda muke aiki cikin harami muka ga mutum na wani abin da zama na bid'a ne mu kama sa ko kuwa mu karantar da shi ya bari. Kaga da gudan su ya bude don sai ga muna sai kawai shi taba sauran ha shi suka sheka da guduwa. Ka ta kaga mutum na gaskiya ya kuma gudu. Amma sun je kuma su tara juna su yi ba wanda zai ce to malamin sa muka gudu. Ko wani ya tambaya mata wannan kafurai ne. Kaga mutum ya ce ma wanda ke kwatanta kansa da abinda manzon Allah ya yi yana ce mai shi kafuri. Ka ta ma wa yake kiran kafuri manzon Allah da kansa. Allah muna roƙonka ka ba mu fahimta. Allah ya ce zuyyina lahum su'u amali wa an kawaita musu mummuna aiki suna gansa kawai na da kyau. Wannan shine hatsari da abin da ke cikinsa. Kuma wannan Allah ya tun gaya muna tun cikin suratul bakara da sauri domin idan ka riki abin da Allah ya ce baya so kana yi karshe shi Allah ya rufe zuciyarka ya barka ciki. Ni Allah ya ce khatama Allahu ala qulubihim wa Allah ya rufe zukatansu zuciya kawai wa ala sam'ihim majiyansu kuma an rufe ko kana gaya mai shi gaskiya beji wa ala qulubihim zukatan ma an rufe wa ala absarihim gishawa wai maganansu ma akwai wani dufu kai suna karatun aya ne suna masa suna gansa wani bisi wani taurin kai ke bar mutum ya kai wannan martaba kuma ga martaba duka martaba ne na kafurci. Allah muna roƙonka Allah ka kiyaye mu. In ji Allah ya ce me wai wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah wai kuma shi Allah wallahu kuma Allah la yahdi shi bai shiryar da al-qawma alif da lam an sa alif da lam li ma'rifa domin Allah ya tun goya muna ya nuna muna abin da shi baya so wanda suka shiga cikin ji Allah ce wadannan mutane shi bai shirye da su. Wani wace inna Allah wai Allah na ce muna kamar inna Allah la yughayyiru ma bi qawmi wai bai zuwa ya fidda kai kan hanya na gaskiya ya je dibiya kai kan hanya na kariya shi ka zabi. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah shi bai shirye da mutane na kafurai. Wannan bai nuna idan kafiri ya gan gaskiya zai ce ashhadu an la ilaha illallah a ce ba karba kalla. Inda akwai wanda ba karban shahadansa wallahi da manzan Allah bai karbi shahadan shi wanga bawan Allah da ya kashe Hamza ba, da manzan Allah bai karbi ba. Ka jima da ya zo zai shiga musulunci bayan ya karbi musulunci kare manzan Allah ce wallahi da musuluncin na wani da ban karbi musuluncin ka ba. Karshe ma manzan Allah ce barin bar ganinka domin kashi da kai da sayyidina Hamza ya tabe ni. Wannan shine abin da ke nuna mana cewa an nema wanda ya zurfi cikin annancinsa yana karfta ya zo shiga cikin musulunci a karbi musuluncinsa. Amma nan Allah na nufi da musulmi ko an ne wanda ya zama da mai ganganci ya so ni yana abin da yake yin na kafurci to wanga bai samun shari'a. Kamar mutumi ne ya kwatanta kansa da kwana bai kwana wanda ya ganka zuwa shi kamar bari kamar na kwana wanga mutum ka tada shi ko ya kai bai tashi. Amma kaga wanda ke kwana ka zo kana tada shi wata rana ya falka. Allah mu roƙe ka Allah ka kabatar da mu. Malam muje يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. jama'a ga wani zance kuma da ta zo lokaci da aka bude makka an yaki daban-daban shi kiwu ya yi zo shiga waɗansu musulmai mu'minai sahabai na manzan Allah naka ce yaki shan ya ce manzan Allah wallahi ni na yi kiba kwarai bai iya tafiya kuma ce wallahi ni na yi langili na yi siriri kawai ban iyawa wannan zo ce ai ni tumbi na malam manzan Allah ai ban iyawa wanga zo ce ai mata na hudu ne ban iya barin su wanda ce wallahi ƴaƴana ina tsoro in bar su bacci haka dai kowa ke kauna shi Allah ce malaku kaka me ke tare da ku jiya ba haka ku bai menene idza kila lakum munfiru fi sabilillah haka ce muku ku fita su ake kuwa bisan nan menene ke tare da ku menene ya same ku yanzu domin jiya ba haka kuke ba menene yau gaba daya idza kila lakum munfiru aka ce muku fita mu fita mai fi sabilillah mu je yaki saboda Allah yace sakaltum ila al-ard sai ku yi nauyi ku saura kasa na abanci Allah yi wai yace wallahi manzo Allah wallahi ni dai ban da lafiya kuma lafiyar shi kalau na ce manzo Allah ni kiba ni yamin yawa ina tafiya ka katarori na duka za su faffashe ni ban ya tafiya wai yazo ce ni kaza ne wai menene ke tare da ku me yazo muku da wa Allah ya ce araditun bil hayati dunya watan kun yadda da rayuwar duniya bas rayuwar duniya ita ce kuka so kamar yadda Allah ke ba mu labari cikin suratul kautsar yace alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir wai rayuwar duniya tattara arziki motoci sun gidaje rayuwa mai kyau ya bar kun manta kamar mutuwa ta kan muku hatta zurtumul maqabir hal kuka zo gashi na an bisa ku cikin kabari to shine Allah ke tambayan su nan yana cewa menene araditum bil hayati dunya min al akhirah kun yadda da rayuwar duniya yayi muku da rayuwar lahira da Allah ya je muku kun fifita wannan to shi dai ku zabi inji Allah yace fama mata'ul hayati dunya wai kaga morewan duniyan ga bata kasance ba ko ta kasance ma in zaka kwatanta ta da lahira illa qalil wai duniya kaman wani abu ne kadan gaban lahira domin lahira za je a zauna ne ila abad nan kuma koya ne ka dade mu doke shi an baka 200 years zamanin gama in ka gan mutum da aka ce ma 150 wallahi bai kama da mutum kuma ba domin da mutum ya fara kai 80 she ka zo ka gan becin gishiri she ka gan becin sikiri she ka gan mata cikinsa duka bai iya morewa da su she ka zo ka ji gabobinsa ko ina ciwo yake domin Allah ya tunga mana wa man nu'ammiruhu nunakisuhu kowane lokaci Allah ke kara maka shekaru ana rage ka ne amma can lahira wannan duka ta kare za ka rayu ne gam kowane rana kana kara karfi ne gam domin can opposite ne na nan in ji Allah ya ce fama mata'ul hayatid dunya fil akhirah wai kwatancin rayuwar duniya da lahira illa qalil wai duniya wani abu ne kankani wanga kankani da Allah ke fadi wata ke da su Bill Gates ake fadi mama ba ni da kai da muke cin kuka mu kwana ba wannan mu wurin mu ma kalili ma ban samu ba kalili da muka samu ka more shi ne musulunci alhamdulillah Allah ka samu mutu musulmai inji Allah ya ce mi illa tanfiru yu'adhibakum 'adaban alima ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء
قدير. in ji Allah ce illa tanfiru bi mana in tanfiru idan kuka gudu ai kun fara kiwiya idan kuka munafunci aka je yaki da makiyi ya bullo no shaku gudu ku bar manzon Allah faje in ji Allah ya ce illa tanfiru idan kuka je kuka gudu yu'adhibukum azaban alima in ji Allah ce ya muku azaba mai sanani mai zafi yace wa yastabdila qauman baya muku azaba washe ya sake ku da waɗansu kuma mutane waɗannan mutane na ce gairaku ba ku ba waɗansu daban wala tadurruhu shay'a wayin ku guduwanku ku bar yaki ku bar manzan Allah a fajen yaki shi kada wuntu kun gudu kun bar shi wai ba ku cutar da Allah da komai domin ko ku duka kun je ku gudu ka bar manzan Allah Allah ya kawo mala'iku su yaki su ba manzan Allah ya samu nasara ka duba kasan maka dungun da manzan Allah da sayyidina Abubakar suka fita ai ba su isa su tare annan maka ba suka boye cikin kogo cikin garin Thawr da Allah ya ce shi ya taimaka min manzan Allah an zo bakin kogon ai ba kama shi ba sayyidina Abubakar yana ce manzan Allah law nazara ahaduhum ala rajlaihi ra'ana da wani su ma ya duba kafansa da gan mu she manzan Allah ce mai kai ya Abubakar ma dhannuka bithnayn ya kake zaton mutane biyu na ukun su Allah kana son kai wasa da wadannan mutane ne inji Allah ya ce wa yastabdila qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a wai wallahi ba ku cutar da manzan Allah wala manzan Allah da wanga halinku haka nan ne duk wanda zama nan musulmi ne munafiki kana sallah ba kai ma Allah gaskiya ba ka cutar da manzan Allah da komai haka ba ka cutar da Allah kana cutar da kanka ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir wa kaga Allah a bisa da komai duka shi mai iko kai zaman ka gani wata rana za ka ji salamu alaikum mala'ikan mutuwa ya zo ya kai ka wurin Allah ba inda za ka bi shi an kai ka domin Allah ya ce mu yana da iko kan kowa mu je إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الله أكبر. إن شاء الله يجي إلا تنصروه وإذا بكتيم كما النبي محمد فقد نصره الله والله شيئا باشي نصره أين أي بتونة تكين كوبو mutanen maka gaba daya da ma irin arziki da aka haje wanda ya samo sa za ba shi wannan an haje rakumma guda 100 rakumma 100 lokacin kamar an haje Lexus 100 ne yanzu aka ce kai wani abu a baka ai da masallacin ga mu duka mun banki juna wa illa tansuru idan kun doki kiwiya da munafunci ba ku taimaka ma manzan Allah ba to fakat nasarahu Allah Allah shi ya tun bashi nasara ina ne shi Allah ya ce id akhrajahu alladhina kafaru lokaci da kafirai suka fidda shi manzan Allah a Makka suka fidda shi thaniyat nayn wai su biyu na guda biyu id huma fil ghar a yayin da su biyu suke cikin kogo na Thawr wanda shi da Makka suna nan kamar maili guda 7 don manzan Allah na guduwan hijira ya gani ne gari na waye masa idan ya dinga tafiya kan sahara ko mutum na Makka iya duba da kai ya hango su shi ya fake wurin suka boye ji Allah ce idhuma fil ghar a yayin da shi da Abubakar ke cikin wanga kogo ya ce
idh yaqulu li sahibihi, lokaci da manzan Allah ke ce ma dan wansa Abubakar. Ka duba yanda Allah ke ce ma manzan Allah, yana cewa Abubakar dan wan manzan Allah ne, amma ka samu wani katon banza yana ce ma Abubakar Allah ya sine masa, kai Allah zai sine ma. Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi, wai a yayin da yake ce ma dan wansa la tahzan, ai kaka damu, kaka bakin ciki, kaka bakin ciki sam, ka zauna, no fargaba, no shaking, zauna. Inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. Ka duba, ba wani wurin fakewa wurin, ba wani rami she wurin, dole ya kamata in aka zo a neme su wurin. Kana bin mutum she bace maka, da ka zo da bake maka nan ga rami, ai wurin zaka, wurin ma ya kamata ka sa fetur ko kone, yana wurin. Da suka zo shi Allah ya nuna musu nashi mu'jiza, ya ce a'a la tahzan, kaka yi bakin ciki, kaka damu, inna Allah ma'ana, tare da mu Allah yake. Allah ba shi tare da waɗanda mutane da yawan su duka Allah ya bar su. Fa anzalallahu sakinatahu, shi Allah ya sauko musu da nasuwa, fargaba ba shi nan, BP ya zo low. Malumman tafsiri suka ce wai in ba don rahma Allah ba, da BP ya zo kasa har su mutu, domin me kwanciyar hankali ya kuma waba. Kamar lokaci da Allah ya ce ma wuta, ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim, ko wai ki wuta kasance sanyi ma annabi Ibrahim. Washe wutan ta fara sanyi, annana kansa tana babbaka, wai ba don Allah ya kara ta yi jin kan annabi Ibrahim ba, ai da tasbar ya sandare cikin sanyi. Nan kuma Allah na gaya muna cewa ya ba su manzan Allah sakina, ba fargaba. Suna zaune ga kafan mutane suna kallon su, amma kwata ba gansu. Ya ce wa ayyadahu, kaga nan shi Allah ya fidda Abubakar, shi ya haje manzan Allah, domin shi ne wanda ake da shi ne wanda ke rike da risala. In ji Allah ce wa ayyadahu, shi ne Allah na taimaka ma shi manzan Allah bi junudin, da runduna sojoji, amma wannan sojojin nan lam tarawa, ba ka gansu. Wani abu su Allah ya aiko sojoji na su nuna kaca-kaca, ba mu gansu, kamar da aka yi mutane annabi Lutu. Ka gan soja na yakin ka, ba ka gansa, balle ka ce a tun da ka gan soja nan barka bi nan, za ka ji mari nan, ka ji tika bayanka, inda za ka gudu mace, za ka je ka shiga cikin dawonsu a titika kada kyau. In ji Allah ya ce lam tarauha, kuma ba farko ke gabo cikin yakin Badar, kuma Allah ce muna wai ya sauko da me mala'iku guda nawa, alf ko min al mala'ikati munzilin, ya sauko da su kuma ba gansu. Amma in ji sayyidina Ali ya ce wai yana gwabzawa da anni, ya kai kamar yanzu ne barin fidda takobi, wai kamin ya ja takobi shi kan anni na salle kasa, tun shi takobin sama bai kai wurinsa ba, wadangana aiki wurin. Allah ya ce wa ja'ala kalimatal ladhina kafaru sufla, washe madda makircin kafirai ya madda shi kasa, bi mana an yadda shi kasa. Ya ce wa kalimatullahi hiya al-ulya, she maganan Allah ita ke sama. Wanda duka Allah na gaya mani da kai ni kaman ba, wanda ya rika Allah da kyau yana sama, wanda ya wasa da Allah yana kasa. Wanga shine abin da yasa Allah ke ba mu wanga tarihi, ba ka ba wannan ya tun abu ya wuce. Allah ya ce wallahu azizun, wa Allah buwayayye ne, bi mana Allah shi sarautansa ba kai karka masa sarauta ba, shi ya buwanta bai nidinka. Hakimin kuma Allah shi gwani ne, gwanintakansa bai nidinka. Allah muke roka Allah sa mu gane, Allah ya karba muna. Wanda ke da wani tambaya zai tambaya, nan za mu saya. In Allah ya kai mu gobe lafiya mu tashi da za mu saya, mu je mu saya wurin, kuma Allah ya sa mu ɗauki da abin da muka ji. Ubangiji jalla wa ala ya katarshe mu. Ko tambaya ko? Na'am.
wai mutum ne ake biyansa wata, kudin biyansa wata ya isa a fidda zakka da shi, domin shekarar ga nisabin na 3,600, wai mutum ana biyansa kamar 4,000 ko 5,000, zakka ya kama, ya yi fidda wannan arzikin biyansa watan zakka. Aha, zakka na da sharti guda hudu. Na farko kagan musulunci, na biyu ya kamata kana da yanke kanka, sannan kuma akwai arzikin kuma ya zauna shekara ya kewa ya zartar da shi, shartin shi duka dole. Wani kudi da ke biyan ka wata, in dai bai zauna karkashin ka har shekara ya zo ya tar da shi ya karu ko bai rage ba, zakka bai kama shi ba. Amma yanka harka da kudin shekaruwa yake ko haka yake bai rage ba, in shekara ya kai kan kudin ya kamata ka ba da zakkansa. Amma in dai kudin yau aka baka kudin, wannan kudin zakka bai kama shi ba, kai amfani da shi. Kun ga shine abin da kenan, wallahu alam. Allah samu gani. Na'am, uku gaba da wuri guda, barin je saka na wai wani ke da mata 5 a kafurcinsa, wai da yan musulunta ya zai da su ya sake daya. Haka annabi ya ma mutanen Madina, ya zuwatar da Madina mutane na da mata 10, wadansu suna da 20, wadansu suna da, kace la ilaha illallah, shi ce ka zabi 4, sa shi ma ya zabi 4, ya so ya bar gudan ta wuce. Ka gane ko? Wannan shi ne musulunci. Follow up ko dai sabo? Okay. Mutum musulmi kana da yanki ka sake matanka ko ba da makon matsala ba. Ka gane ko? A ce na sake ki, ka sake ta. Na shiga musulunci ban da hanyar rika mata 5, amma da na duba su dukan ga ki ba ki da hali wuce. Me yasa ka ce kowa ya nuna hali mai kyau? Saboda irin wadanda kwanuka. Ka gane ko? Kuma ka gan kamar wangan nan is too harsh, ka lallashe ta, kai dai ka compensate ta wuce shi kenan. Duba, zan ba ku tarihi wani mutum yana da mata 2, yana aiki she ya makabce, she kanin shi za shi ya doko shi ya zo ya duba shi, domin sun da ya makabta bai iya aiki, kuma yana da mata 2, amarya da walgida. She kanin ya ba shi option, ya ce na yin duba kai da matanka guda amma bayan duba 2. She ya ce ya zan yi, kuma kanin malami ne, wa duba cikinsu wanda kake so ka zabi, wanda baka so ka sake, so ka zo mu je muki. She duba, she ya saka Maryam, she huke da wani gidan suka kama hannu, bai laifi ba. Ka gane ko? Ina ji wai gabanin a kira maghrib akwai nafila, ba nafila da ke nan ne tahiyatul masjid. Idan waje kake, she aka kira sallan maghrib, she ka zo za ka kira sallah, ba ka iya zama, ya kamata ka yi raka'a guda 2. Wannan manzan Allah ya ce idan muka shiga masallaci za mu wani haraka, lokacin da ba sallan da ba nafila bayansa ko gabansa, kaka zauna ka yi raka'a guda 2 na gaiso masallaci. Maghrib bai da nafila, she gaban bimana gabaninsa, amma bayansa akwai nafila guda 2. Wannan shine abin da kenan, wallahu alam. Na'am, amma alfa Afirka annabin da zai yi batun shi ne annabi Musa da annabi Harun, to da annabi Yusuf. Shi abin da sabon sun sa shi ya fito daga Sham ne, ya zo cikin Afirka. Saboda zuwan shi, Kiftawa suka madda su bayi, suna da musulun, suna kamar wannan ga intruders ne. Ka gane ko? So cin za ka yi magana irin annabi Yusuf haka, muna kan takaita ba mu sa ciki. Wanda muke sashi shine wannan, wadansu kuma na ce annabi Shamuna, amma wannan ba tarihi da karfi haka kansa. Shi ya ba lokaci kana gan samarin mu na rasta, wai annabi Shamuna rasta ne, alalin annabin bai ce rasta ba, Qur'an bai ce muna rasta ba, Bible ya ce rasta ne. Wadannan mutanen mun nan mutanen Bible ne. Allah ka kiyaye mu. Jama'a lokaci ta kwace. Ku kuna zo ne ba ku wazi, ba ku jin kishin ruwa.
na magana 1 hour 40 minutes. Ya kamata na ce mun tashi, ya kamata ku rika ku daga hannu, don da ya kamata ina yi ina shan ruwa nan ga yayi zafi, kai kana zo na kai baka fadi komai. Ku bar mu tashi, wanda ke da wani tambaya ya zana ya je gobe muka zo. Allah muke roka, Allah ya karba muna, Allah ya biya bukatun mu duka. Yau 25th ko? Yau 25th Ramadan, daren 25th ke ga. Jiya daren 25th. To jama'a, daren gobe shine daren 27th. Wannan kuma akwai kauna kaman Lailatul Qadr na wurin, kuma wurin nan ne 99% maganar manzon Allah wurin yake. Amma Allah shi rahimin sarki ne, ko kuwa Allah shi ke abin da ya ganda ma. Domin Allah ce muna shi cikin takinsa ne fa'alun lima yuri. Ya iya ma ranar farko na Ramadan Lailatul Qadr ya zo ya wuce wurin. Ya iya rana na uku na Ramadan Lailatul Qadr ya zo ya wuce kana kwana. Amma muna roƙansa Allah kare muna haka. Allah sa mu dace da daren wannan Lailatul Qadr ne. Mu duka bukatun mu Allah ya biya muna. Wanda bai da lafiya Allah ba shi lafiya. Wanda ke da lafiya kuma Allah kara masa lafiya. Wanda suke da aiki na gari suke yi, Allah sa mu aikin albarka. Wanda ba su da aiki Allah musu dalili. Allah mu roƙe ka, akwai ƴan uwa da suke nan ba mata, Allah ka ba su arziki kuma su yi aure. Akwai mata da ba su da maza, Allah ka ba su mazan kirki. Allah mu roƙe ka, akwai ƴan wayenmu da ke kasan waje suna neman addu'a, Allah ka biya musu. Akwai kannina daga Britain, akwai wasu kuma daga America, akwai abokanai, akwai musulmai. Allah mu roƙe ka, Allah ko ina musulmi yake cikin masuwa, Allah ka bashi yalwata. Allah mu ma muna nan muna neman ka ba mu yalwa, Allah ka ba mu ci da sha. Allah ka sa Ramadanan mu an karba muna, sallan mu an karba muna, Allah ka sa addu'a mu ka karba muna. Jama'a ku bar mu roƙi Allah da karfi. Inji Allah ce ka taro kansa kaman ba shi, Allah in baka masa mai bai baka, kai masa haka. Kan mu yi irin da muke yi bayani sai ka bari, yi masa. Allah mu roƙe ka, Allah ka biya muna, Allah ka ba mu arziki mai kyau, Allah ka ba mu imani mai kyau, Allah mu roƙe ka, Allah ka saka mu aljanna mai kyau, Allah mu roƙe ka bar mu ga wuta sam da idonmu. Allah muna roƙon ka, mu dukan ga Allah ka sa sabu Ramadan muna nan da rai da lafiya, kuma in za ka kashe mu kuma ka doki mu lokaci da kai yarda da mu. Allah muna roƙon ka, manyan mu da muke tare da su Allah ka musu albarka, samari da muke tare da su Allah ka musu albarka, yara da muke tare da su Allah ka musu albarka, mu duka Allah ka muna albarka, ka san mu gane Allah ka mata albarka. Allah ka ba mu shagabannin kwarai Afirka, Allah ka ba mu shagabannin kwarai, domin Allah mun gaji too much. Afirka za ka ga mutum na bin desert yana gudu yana barin garinsa, saboda me? Shagabanninmu duka sun yaudare mu. Allah ka ba mu shagabannin kwarai. Allah muna roƙon ka, Allah ka biya bukatunmu. Masu sadaka duka Allah ka bi sadakansu. Jama'a, akwai wata bauyin Allah da aka yanka kafanta shekaran jiya, tana nan daga Reese Hospital yanzu haka, an yanka ne zuwa ga sakinta nan. Kudinta duka da aka caje ta wurin 4,000 plus. Magani da irin yankawan da yadda aka yi, tana neman fi sabilillah ta biya ta fito. Ba ta biya ta fito da kafa biyu ba, ta biya ta fito da kafa guda. Ba kudi ba kafa, ba wanda zai taimaka shi mun gado. Domin sau da yawa musulmi na da wannan ne, yana neman taimako shi banza. Mun ji Allah ya ce muna, wallazina yaknizuna adh-dhahab wal fidda, wanda suke tara zinariya, kudi duka zinariya ne, don da shi ake san zinariya. In ji Allah ya ce ya zo zama ka wailun sa wanda ke da abin da ke so taimaka mu wannan bauyin Allah ya kawo. Mun samu wani kudi kaɗan amma bai kai ko ina ba, kuma 300 muke da shi, ana neman wurin 4,000. Sa jama'a mu yi kokari mu taimaka mata, watakila da wannan ne za mu samu aljanna. Karin je da ku nisa, ko wani hadisi da annabi ke gaya muna ranar tashin kiyama, Allah zai zo ya gandan Adam ya ce, kai na yi ciwo baka zo ka ziyarce ni ba. Sai mu ce Allah, ai kai ne ubangijin talikai, ya zai yi ka zo duniya kai ciwon zuwa ta ka manta wani ya kwanta hospital baka je mai ziyara ba, watakila wanga mace ne. Allah na roƙonka, Allah ka sa mu iya mu taimaka mata, inda taimako zai fito mata duka Allah ka nuna.
wanda suke taimakawa Allah ka taimaka musu. So da yawa in kai magana kudi bai fito ba arziki ne. Allah mu roƙe ka Allah ka ba mu arziki na taimako. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم. الله كان زافي.